Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A kai Bashir mai shadda, ka yi haƙuri kan ranka ya ɓaci kar kuma na sake jin bakinka. Ai wai Bahaushe ce idan mafaɗin magana wawa ne, azzalimi ne, zafin tsigewa ne, ai shi wanda yake ji ba wawa bane ba azzalimi bane. Idan magana ake ta zalunci ne a zo a same ni in ba da labarin sa bane. Shi ya san ni na san sa. Original killing cikakke na zalunci lamba daya ai babu san shi, amma ita rayuwa irin wannan karka matsa abu ne na gida. Ita da ake magana akan wannan baiwa Allah ya sani ai dan Allah ake abu, amma ko da aka tashe ta daga inda take magana an tashe ta, ni ne na kama mata gida, ni ne na ɗauki nauyinta, na ce duk sanda abincin ta ya ƙare ta zo ta karɓi abinci a hannuna, kayan abinci complete nake bata. Haka za duk bayan sati biyu kwana 14 da kuɗin da nake bata a tambaye ta aji ita baba tambayar ta wannan kuɗin nan. Sannan mun fita location, na san jarumar da ta dauki 250 ta daka mata. Irin wannan in ta zo adalcin nan ce sai ta faɗi ga alkhairan da kuma ake mata, ko da misali kin ce ba a biyan ki ake, haka wannan zance yake. Amma kaf Kannywood babu azzalimi sai dai abin da ba a rasa, babu azzalimi a cikin Kannywood, babu mai son zuciya sai dai abin da ba a rasa ba. Ai dan adam tare yake bai cika goma da Allah. Kowa dan Allah dan annabi ya sa wani sauran sanyi ya yi haƙuri. Mu yan Kannywood babu da wata uwa, babu da uba sai Kannywood. Dan Allah dan annabi kowa ya yi haƙuri akan abin da mama tambaye ta faɗa. Dan Allah ku ja bakin ku. Ai maimaita shi kanshi sabon ba sa